Kai ɗan musu gaya min gaskiya, wanne ne kake amfani da shi? Ɗan wake ne ko ɗan fulawa? Ka san cewa akwai bambanci tsakanin ɗan wake da ɗan fulawa. So wanne ne kake amfani da shi? In ɗan wake ne, mun sani cewa ɗan wake shine wanda kakanni suka koya mana. Iyayenmu sun tashi suna amfani da shi. Amma yanzu yanayi ya canja, ana amfani da ɗan fulawa. Wanne ne kake amfani da shi? Yau zan yi bayani akan bambancin ɗan wake da ɗan fulawa. Ɗan wake wani abinci ne ake amfani da shi a arewan Najeriya. Ya kai shekaru kan shekaru ana amfani da shi, kuma an gan abinci ne mai armashi, abinci ne mai inganci. Amma don yanayi ya canza kuma kimiyya ya zo, sai muka fara ganin wani abu daban. Abu daban ana kiran shi ɗan wake, amma gaskiyan ba ɗan wake ba ne. Amma ainihin ɗan wake abinci ne mai inganci. Akwai abubuwa da yawa da yake cikin ɗan wake. Ɗan wake za a iya cewa shi karan kanshi balance diet ne. Domin me? A cikin shi akwai carbohydrate, akwai protein, akwai vitamin, akwai mineral, akwai abubuwa da yawa, akwai fiber. Ya danganta daga inda ka fito a arewa da kuma yadda kuke yin ɗan wake. Amma tunda ɗan wake ne, ya kamata akwai wake a ciki. Waɗansu suna sa dawa, waɗansu suna sa gujiya, waɗansu suna sa abubuwa da yawa. Ana haɗawa da kuka da sauransu. Don yadda ake haɗawa, kuma ita waken ba wai ana niƙa shi yayi laushi da yawa ba ne. To ka gan ana barin shi da ɗan fiber ɗin shi, yadda in kana ci kana jin ɗan fiber, yadda zai tabbatar kai mai ciwon suga in kai amfani da shi ba zai ɗaga suga ba. To amma tambayan shi ne, mene bambancin ɗan wake da ɗan fulawa? Ɗan wake yana da fiber kamar yadda na faɗa, tunda ba a sarrafa shi da yawa ba. To fiber kamar yadda na saba bayani, yana tabbatar suga bai tashi ba. Don amfanin fiber yana sa suga da yake cikin abinci ya shiga jini a hankali a hankali, yadda ba zai ɗaga suga ba. Amma shi ɗan fulawa, ai kun ga yadda kuke saya daga kasuwa, ita an sarrafa shi ya yi laushi da yawa. To haka ya tabbatar baya da fiber sosai. Na gaba kuma, ɗan wake yana da protein. A cikin wake akwai protein. In ma ka sa gujiya ne, akwai protein. A cikin dawa in shi ne ka sa, akwai protein. Waɗansu ma har waken soya suna sawa, shi ma akwai protein. Amma ɗan fulawa yawanci ana yi daga fulawan alkama ne, wanda an sarrafa shi sosai. So baya da protein ɗin ɗan wake. Na gaba kuma, ɗan wake yana da su vitamins da su minerals, kamar su zinc, kamar magnesium, kamar manganese, kamar iron, kamar chromium da sauransu. Shi ɗan fulawa baya da shi. To ku sani cewa ban ce kar a yi amfani da ko ɗan fulawa ko ɗan wake ba, amma ina muku bayani don ku san wanne ne ya fi kyau ku yi amfani da shi. Meye ne yake ɗan wake da ya sa yana da amfani sosai? Kamar yadda nan bayani na zo, yana da carbohydrate wanda zai baka kuzari kai aiki yau da kullum. Amma carbohydrate ɗin yana da fiber, don haka yana baka tabbacin ko ma yaya ne ba zai ɗaga sugan ka ba. Na gaba kuma, yana da protein. Duk amino acids ɗin da yake cikin protein yawancin yana ɗan wake. Haka zai tabbatar cewa kana da isasshen nama ka mummule, kuma jikinka yana aiki yadda ya kamata. Yana da vitamins, kamar yadda na sha bayani akan vitamins. Vitamins, akwai abubuwa da yake cikin vitamins da yake inganci. Vitamins yana sa garkuwan jiki ya aiki daidai, da sauran abubuwa a jiki su yi aiki daidai. Banda haka kuma, ɗan wake yana da iron. Iron na sha yin bayani, yana taimaka jiki ya sarrafa jini. Ba za a ce jininka ya kasa, a ce kana da anemia da sauransu ba. Ɗan wake yana da zinc. Zinc yana tabbatar cewa cikinka yana aiki yadda ya kamata. Kuma a ɓangaren maza, sperm ɗinsu yana aiki yadda ya kamata, za su iya sa matansu su samu juna biyu. Banda haka kuma, ɗan wake yana da abin da ake kira chromium. Chromium yana da kyau ma mai ciwon suga, don shi ne yake tabbatar cewa insulin ɗin da mai ciwon suga yake fitarwa yana aiki yadda ya kamata.
to kun ga ɗan wake ba abincin da za a raina ba ne. Amma ya za a ci ɗan wake? A ci ɗan daidai kamar yadda na sa bayani da ganye da a yanka kabeji, lettuce, cucumber, carrots. Kuma in za a sa mai, dan Allah kar a sa man shanu don yana da cholesterol da in kai mai ciwon suga ka yi hankali da wancan, wanda bai da ciwon suga to zai iya gwadawa. Amma kai mai ciwon suga ka sa vegetable oil ko kuma ka sa olive oil, amma kar a sa man gyaɗa. Man gyaɗa da man shanu cholesterol ɗin su yawa. In ka ci haka za ka tabbatar cewa ka samu balanced diet, kuma za ka iya tafasa koyi ɗaya ko biyu kamar yadda na yi bayani a lectures ɗina na zancen koyi. Za a iya cin dafaffen koyi ɗaya ko biyu a rana, ban kar ya wuce haka. Hakan zai tabbatar cewa a abincinka akwai carbohydrate, akwai vegetable, akwai protein da sauransu. In ka yi haka za ka gan cewa ka samu lafiya. To yanzu daga bayani na, wanne ne za ku ci? Ɗan wake ne ko ɗan fulawa?